ko wurin da nake a ce ko a yi munga da rago zan sauke kayana na samu bukatuna tafiyar kai wanda kai daɗi na sauka gida na alfarma gidan Mahamudu yarda aka bani wani hannun dama aka ce mini mai nake koyi na samu dukkan abin nema inda dai haka ne ina baina zan zayyana bukatuna ni ke na tabo da rairawa gun hali da shugaban kowa abin ayaba abin azuda nima gurin shawa tafiyar Allah cikin bayi masu yabo da farawa ya bisa kawai nake nima ita ce ƙarshen bukatuna lahiya kai ka kai da mutane na sai kai zuciya da jiki ba na miƙa حتى إذا صار اليوم سبحانه عالم حتى إذا جعله نارا على أكون ومستوى يظهر ومستدعو له نقبة قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. idan muka zuba sunayen annabawa a cikin wata fadalar Allah yake ba manzon Allah ya dauki wannan sunan nasa wanda dama ya gaya mana cewa warafa ana laka zikrak ya ɗaukaka ambatanka gare ka wannan wato rafu zikiri shine abinda wato Allah ya faɗa da kansa ya fassara yace idza zukirtu zukirta ma'i ya rasulullahi duk lokacin da ka ambace ni to za a ambace ka tare da ni abokin dan amina mai bakare mai dayi ko barni ko aminsa rabbana yi mai nagarta azdan ya sai usman zuwa ya bai shi babar rabbul usman wa adana dinori abu da kayyana umma kulsumin naziri kai ayar hayyar sanana bai ta tashi ko yayi kazanta tukan arzaki abin garin ma'aiki abin hasanai da shirku Allah na san Aliyu shi ma na kaunar sa zaki shi ne abin batula saukar ma'aiki ka jira ta suka kima karin ne ya shugaba shugaba ta saba yi mun karamci har gata abin suna shugaba ta saba ba ni kyautar ka da girma ba dalili na shugaba kai ne masera mata farkowa mai gidan gaske shugaba kai ne natijar halittar Allah na ji na ɗauke shugaba in babu kai babu kowa mai aiki a nan take shugaba sa dai kalan kame mun in nauce yau ake sahibul sabar sahibul zikir alafiya nurin nuru kaka lafiya sirri sirri lafiya uban gidan kyawawa shahidin shuhada karimin kurama nabiyin anbiya waliyin auliya sahibin sulaha najiyun nujaba'u na can gaban nukaba zuhuran zahara hankalin hawa addinin adamu ya ibadar ibrahim alƙiblan nuhu aikin ayyuba imanin isa ya musuluncin musa mafarin faruku sadiqul masduku lafiya uban gidan kyawawa
Min yabo ga ma'aiki sai mun yi tausaya. Ya likitan likitoci manzon Allah, ina gudun labai wa Allah mulana. Ya ga Aminatu wani iya yin sallah. Wanda take a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ina take ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rattaba sunansa na zatin kansa a cikin dukkan malakutinsa, ya biyo bayanta da sunan manzon Allah. Wayo wayo Allah, wayo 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 Allah, wallahi lokacin mutuwa. Ko da yaro ne kuma duk girman babba matukar bai haɗu da san manzon Allah ba, to ya koma ƙarshen ƙasa kenan. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tana yin tahaddi, wannan tahaddin mu'jiza ce. Saboda haka idan ka tattara ayoyin Qur'ani, muna da ayoyin Qur'ani 6,000 da yan kai. Kaga sai ka ga a cikin nan Al-Qur'ani ma akwai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kwaya 2,000 da yan kai. Ga kikazi da ya zan kare da yawa, ga kikazi da ya dan cikwa ya tumbiri ya titibi ya tumbi da yawa, ga kikazi da ya tsamure da yawa. Banda kai ya rasu banda kai kadai ne kulitta mubarra'an min kulli aibi. Turran din halitta ma wato Allah ya dace ka kubuta da kowane aibi ya rasu wallahi. Ya Rabbu Allah sitirta mu dan a duniya Rabbu ya Allah ran kiyama ka tashe mu a fadar Muhammad Rasulullah. Sai na iya bar salar zannin daɗi. Ya babban dan Allah ya daɗe domin daɗi. Shi ya sa manzon kwashi ya san yawan adabin shi, da magana roƙe shi dusar da dan nan kwashi ya fita da yaban shi ne ko ina jin daɗi. Yawan manzon Allah ya daɗe. Guda biyu ku gabatar da sai Bashir. Muna yi wa shi malam Warshu barka da zuwa da malam Yusuf wanda aka sani da Shagalatin dan Maulana Halifa. Muna yi musu barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Za mu gabatar da malam Nura Sheka. Malam Nura Sheka. Daga Malam Nura Sheka sai mu gabatar da Kamsusu, sai Malam Abubakar mai zikiri, sai mu gabatar da Malam Taurarwa, sai mu gabatar da Saidi Bashir insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولئك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To abu da zai saboda akwai wani shehunan ma waje da kuma shahararren gwamnu da kuma da kuma gaice-gaice da suke a wannan lokaci. Zami abin da ya sauka muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara albarka wannan taro albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko Allah nake sawa mai kashewa da rayawa, mai waka ƙara ƙarawa na yi waka
ba da na burge ba. Allah karo salatinka a wurin rasul bawanka kuma babban masoyinka sai da kawai bambaɗan babba. A salatin asa da mataye na annabi har ma da ƴaƴaye kuma Allah asa da sufaye shugabanni ba na siyasa ba. Ga dalilin rubuta waƙa ta da yasa kuma na zo na rera ta. Muhammad ne suka babbata a jarida ba za mu kyale ba. Sun yi zane cikin jarida ne suka ce wai manzo na Allah ne. Ku tsaya ku bar batun zane ba fanan suka tsaya da sharrin ba. Kuma sun ci ma annabin ƙarshe mutunci da suka kukushe. Ɗabi'unsa aka kukushe kun ga an zo Kano tsiya babba. Tunda Allah ba za ya kyale ba, annabawa ba za su kyale ba, sahabbai ba za su kyale ba, mala'iku ba za su kyale ba. Alafi ne to ɗan uwana ko za ku yafe ku? Wai Muhammadawa ko za su yafe su? Wace janawa ko za su yafe su? Kai kagirawa ko za su yafe su? To duk da su ma ba za su yafe ba, nuna shi ka ba za ya yafe ba. A nasi ne a hannun wanda za ya ɓata ka, za mu take shi ne kamar toka. Shugaban an biya mu zagin ka, bai ba zai ga hairan ba. A nasi ne kai nasara uban asara ne, sha kulu da jan kunne, gatan kare da kyanwa ne na anan ne baka san mutunci ba. A nasi ne duk ababen da suka kerawa a Kano kuma ne da saidawa, inda annabi ne suka sabawa za su sha kuntata wajen lamba. A nasi ne to nuna sheka ban rena waka ba, tunda dai bata zama haramun ba. Balle ya buɗe ɗan babba ban ga shehun da za ya kushe ba. A nasi ne ni a nan ne zan sanya ayani, ilahi gwani ka kare ni. Sharrin mutum da ɗan jirgi ko da sun yau ba za su dace ba. A nasi ne ta'ala mabuwayenmu sarkin sarakuna, kai ne ka ɗagi manya da yaranmu kankana. Allah dan mallanka imani ka daɗa mana, Allah ka riƙe wannan da zai yi wa anbiya fiyayye Muhammadu. Kuma Allah ka ƙara tsira ga baban su Fadima wa alihi wa sahabi, kamar su ko an gama da dai kan shirfa'u ya'yan na Fadima, su ne hasken haske a wanye da lafiya yayye Muhammadu. Sahabban Rasulallahi su ne mazaniya, domin su suka yada addini a duniya. Da za a yi makiyansu su wanye da lafiya, sun zama tona adannu tsinannu a duniya. Yayye Muhammadu. Annabi ya ce ta sammai ya je gun tabaraka, sun tafi tare da Jibrilu babban mala'ika, ya zo masa da buraka mai siffar mutuntaka. Sun je har sama ta bakwai da manzona da Mariya sayyidina Muhammadu. Tafiyar wacce ya yi sama, tafiyar nan da ya yi sama, gata ne aka yi mana. Salloli guda biyar da su ya taho mana, mun san ne rahama ce, ni ma in tuna mana dukan mai da
da sallah ya more a duniya yayi Muhammadu har ma annabi Shu'aibu da Isa da su Musa lallai shi aka baiwa ceto ya abubuwa yayi Muhammadu cikakken nan dangi annabi Banu Hashimu baban Ibrahima da Zainab da Kasimu wallahi manzon Allah da mai kaunar ka ya gamu da tarin albarka da girma a duniya yayi حسناتي سيب الوسيلة ولن سعيا نامور الدنيا يلي محمد الحمد غودياتا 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 أنا ذات تبتا أنا ذات سعيا أواكر دنيوتا أما وين دنيوتا يقارا كويمتا شيكا ويمن خير الأنبياء سيدنا محمد سامو كمال العافية الحمد لله زمان أنا هنا دور لما كتارنا الله تعالى ما فارس سيدنا رسول الله اللهم صل على محمد الفاتح لما أقول لك ختم الصلاة والسلام على الملك الذي لا صلاة على القوم وعلى آله وقدره مقدار العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله الحمد لله الحمد لله su bala mai yake mana yi wa wani mushef Abdullahi mai su madabu barka da zuwa wannan waje mai alkhairi Allah ya kara wa shehi lafiya muna gayyatar kamsu su bala mai yake mana gayyatar kamsu su bala mai yake أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وإذا أجاب فذاك غايات المنى زال السجى زال الردى زال الأنا حسن الرضا حسن الجدا حسن الأنا وأعوذ من إكرامه التكريما هو سيد الرسل الكرام الأكرم أرقاهم رتبا وآلا آلم وعليهم في المكرمات مقدم والله أولى ذلك التقديما هو صفوة الرحمن خيرة خلقه في علوه في سفله في عبده في عرضه في غربه في شرقه عزم وجودك لن تكون ملوما هو صفوة الرحمن خيرة خلقه في علوه في سفله في عبده في غربه في شرقه عزم وجودك لن تكون ملوما